Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. A farko na kira Rabbana, sarkin mu gare ka mun tsoguna, ka tsarkake lamarin zuciya Allah ɗaya, mu kai sako cikin zuciyar da take tafiya mare waiwaya. Salatai da'iman kai ta yi wurin Mamudu sha tausayi, nesa ko alin gidan shugaba ban bar su ba, ada asabu lamarin su du suka miƙa mai shi ba su bar shi ba. Mu gaida ubangidan auliya, jika ga rasul mai tarbiya, a ya shauti jani ka isa mun durkusa, ka yi mana tallafi wanke dudar mu samu damar isa. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Barhama riko da kai wajibi ga wanda ya gano kaza ya biya, ka dafa abin da duna kaya kari in tsaya na billata kofar su shewa budul wahabu wanda bai gajiya. Salamu alaika al-Mustafa, dalilin hajji gatan safa, amsa na shigo da baitukana da na zana, idan na biya ka ce da ni na zama dan fadar ka annabina. Taho mana dan uwa ni niso cikin Mamudu mi batun so, a yau wani lamari na hanga zan yi fuziga, batun sarkin da ya ci duniya da kiyama za na kwashi zuga. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Ga daren duniyar halittu Imamul Haq sha rubutu, shirin Allah da ba a tara ai haitara, da kaja na gudun dole shi ya fi sabadara a sha gangara. Na rabu nake
ƙarshe wanda ke yin iso ga ilahu ɗayan da ba hanga. Da ka ji kana da shi zafafa kar ka tsufa, cikin shaninsa kullum ka ji ka kamar mai ɗaga dutsen safa. Mai kallon baya ta makar gaba, waige zubinsa ban san shi ba. Idan ya biɗa kan ake mai ba a ja mai, na Allah ne ku bar bayani ni komai nawa na sake mai. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Ashe wanda ya yi saboda haske ba zai jure zaman duhu ba, yaban kace da ni na kyale ba da ya hali na rayuwa ba. Kai ko mutuwa ba ta raba mu annabinmu, sai dai ta yi mun daɗin kusanci a gare ka rasul ramar mu annabinmu. Ni na yi zurfi cikin sangwani, ya tsanani bai kautar da ni. Kai kadai ni nake ta hange rai a tsarge, yabo da dukkanin ayyuka na karai na da ba a coge. Guda kake ba a makishiya, siri na ilahu kai ne ɗaya. Ya komai dai yake tsarin sar ga iyayensa, kafin shi bai da yaya da ya zo bai da ƙani matarar isa. Salamu alaika mai duniya ya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni. Kurewar dukkanin kurewa, da ka yaduwa ta ka yadewa. Cikar wayewa sai da kai oba a kai, sannan mu fahimci gaye da kai za mu yi tafiyar shiga abokai. Zamani na ta zo min da kai, fata mutuwa ta zo min da kai. Kai gaban abada muna nan da kai, sha matakai a aljanna mu ringa begenka da 'yan amshi na mamallakai. Hakika ni fa bani burga, sai dai da yabanka ne ga daga. Akan akara ke ta nema a ganni ma,
Allah ka min komai rasul ba zan taɓa maka kishiya ba. Salamu alaika mai duniya mai lahira, daga ya fake a dusha a neman zan Allah ka datar da ni gadar Allahu ya mai iso. Gare ka ke zuwa a kwaso, kai kawai yin rabo kake yi babu shayi, ka bayar yanzu za ka ƙara da ɗaba mu daina yin bulayi. Allahu da do salata yaka ga wanda ya zama hakika naka, yawa dadin da ba iyaka kuma kaninka sai ringa shiga cikin sanda kuke wa juna si ta yaɗa harka. ta matunan zana ja in tsaya cikin baitin da ni na biya. Lukuman girgije ne ambato karkumanto na Hafiza Abdalla wanda rai ke hange da shiga lamarin. Salamu